kayo dare da rana, ka bani basirar waƙar da zan rera, na wake masoyiya ta diyar kirki. Wayyo Fatiha, Fatiha, na kamu da sanki a cikin zuciyata. Daure Fatiha, Fati, daure Fati, ya shige maraina Fati, sanki ya shige maraina Fati, sanki ya shige maraina Fati. Ranar da na ji sautin muryarki, ɗan mata na kasa barci bancin abinci. Rigata ina tsoron kare na zo na furta manufata, sai na san ki da yarena. Rigata, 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 Fati, rigata. I love you forever for life. In sai na san ki, amma fa dai na kasa zuwa fa na furta. Soyayya an tiyani na Allah ne ba din fa mutum ba. Na yi dacen kyakkyawa mai kyawun fuska, wannan ne ya saka zan tura fasako na zuwa gare ta. Ku dakata fa ku saurare ni masoya, kun ji ga sakona. Yan gurin na wa ku je ne, yan gurin na wa sai ku je ne. Soyayya, soyayya, gaskiya na yau dace. Soyayya, soyayya, wadda littace ta shige jinin jikinka, sassan jikinka, ta rasa galibinka. Na ce fai na santa, ta ce za ta shawara, me amfanin hakan? Diyar fatas kunce kun ji ta, kyakkyawa mai kyawun fuska, idanuwanta gashi sun haskaka. Kirke min alkawari, kin ja muryata, wata rana ta daura aure da ni da ke, a daura aure da ni da ke, za a daura aure cikin gidana. Nan ne fa za ki tare, maraye sindar wanzo na fa tare da ni da ke, da ni da ke. Fati, Fati, diyar fatas kunce. Fati, diyar fatas kunce. Fati, wayyo Fati, Fati, jiyoyi na kiranki, wannan ne sakona. Fati, Nur MG boy ne.